ذكرت جيدة دلالي جباس دورة قوالي إن دود حرد يا شودي دا إن كوي كوي ونبا مالي ديك سنازو هايدا دنبي idan kika sake dagan murya sai ne miki zarci ta yacce kome cutar barin jiki sai ya fi ki sukuni to ba zai taba yiwa ba a dake ni a hana ni kuka kar ka manta cewa a bariki maka hadu saboda haka babu dalilin da zai sake ta duka na kamar jaka idan kika sake daga mun murya sai na manta a gurin da muke na rantsi haba dan Allah wannan wani irin abu ne dan kawai ta ce ba ta son ka sai kai ka rufe ta da duka sai da Allah saurara karan ka da niya shiga tai tai ta shiga taitayinta to ko kai din ma zaka dake ta ne don an dake ta wani abu zaki ne zan yi kai saurara mana da Allah kuke mana hayaniya ne ko nan ma gidan dan bane an ga muku nan police station ne fa ku ba hankali wallahi da baka kwana lafiya ba da na nuna maka cewa karmu a bariki ta fi karfin ka kalle muka raina mana hankali ba sa miki kanya wallahi kai soja zaki ku tana police sai kuka zo kuma kun zo gurin nan da dai muku sulhu bai dace ku zo ku ne mana hayaniya a nan gurin ba ya kaba ci ku girma hukuma babu gagarare sai wanda muka bura wallahi ban za aiki wofi a daraja ku ne salamu alaikum wallahi da jiya kuma da kada ko wallahi Allah wai na daraja ku shi isa na amsa gayyatar ku ina gaskiya ku mun gode haba soja kyale wa'innan kananan kwarin na tabbata ko a haka cikin ta kaure yayi la'asar dama an faɗa muku mai sauran ko kai ana bashi yankan albasa ne sai dan Allah gafara canki wa mutane shiru wace take a cikin kamiya faɗa min sunanki ni albasa ce ina da saukin kai amma idan har kai sanadiyar tabari zan yi sanadiyar ciwon idan ki har abada ai ki gode wa Allah da ke ba barkono bace domin shi ko ka taba shi ko baka taba shi ba sai ya tsinka ya gaya maka ga ma'aikata nan kai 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 Ladion, ku tuna nan a bola sai ku ke. Ku bura sai kun koma can gurin toto yanku, ku shi yadda za ku yi. Amma ba nan gurin ba. To Allah ƙara kira, gwara ta hawo jin ta ƙara kira. Ke kuma Asuwa, to ki gode wa Allah da kuka tsaya a barkono. Idan aka tsaya a barkono da zarar an sa shi a cikin miya, ya salance kenan. Ni din nan da kika gani, ni kanan zurce. Duk wanda ya kuskuran sani a matsayin man gida, to sai ku ya bakunci lahira. Ga mutane kai to idan aka kisan kai sai na kamo ka idan aka kisan kai sai na kamo ka bar mutunci
sawai ina da abin ni zan ware saboda ina da kanwa ina ci sun san kammala akwai riwa ne kaga kai mana iskanci kai duka kuma ka zo kana cewa zaka ware zan saka asir wallahi wallahi sai saka asir zaka da kuma ne kai raja ka ne kaman yacca a zaki to haka haka yi yanzu kenan baki da mutunci kin nuna min kebutulici yanzu dan zaki ko kashe ki yayi ya kamata ki kawo shi nan police station ballantana dan ya sassa maki shi yasa dama nace ku kyale mana wa'innan ya'en wa'innan yaran mu sassa masu ai yanzu ga irin ta nan sun zo kowace tana mana dogon baki dakata dan Allah yaro yana bayan ana bashi nono shuru shuru ba tsoro bane haka kuma ja da baya gara go ba tsoro bane shirin fada ne saboda haka duk ko da me kuka zo wallahi mun fi karfin ku kuma sai mun nuna muku ko na gode yauwa na gode ah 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 ya hatta kai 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 a police za su zo ko fada ya mere tumi ana a police na kuma fada wallahi duk da kullu kullu tallafi sai da kanku dala ku far musu da kai su ba yo me haka me haka wallahi you are very stupid sorry sir wannan wani irin kiskancin banza ne sorry sir tun daga office nake jin dukkanin wannan maganganun da me haka sorry sir are you mad no Are you nonsense? No, sir. Are you idiot? No, sir. Kana gurin na. Sorry, sir. An zo an mai da mana office kasuwa. Sorry, sir. Because of what? No, sir. Dawaka. Saja. Yes, sir. Duk a sasa a san a bisi da tiyagas. Ok, sir. Ranka yana da hadari? Ah? Ni ce ba ka tijara. In ban da abin ki ɗan tijara, yake min waya ko ki same ni. Amma diga yake ce na? Ai, diga ya ta ci. Da yawa kuka zo kenan. Kaga da wannan? Da wannan ake ta faɗan ne, da wa ake ta faɗan? Da zaki ne. Da wannan? Da wannan? Eh, zaki da ji wannan ne. Da shi wannan? Eh. Da ku taho office. A taho da ita ma, taho da ita. Ka a bata ku taho. Idan a taho office. To. Yalla bai kaga irin rashin tarbiyyan ko? Tana zuwa akan ka kerere. A'a ba gole shi sa ta dauda a ba. Ba da yake ga tilo ko? Kun san police station guri ne na su. Duk wata matsala idan ta gagara nan ake yau da ita. Mun kuma idan muka ga ta gagare mu ba za mu iya sulhuntawa ba sai mu rubuta statement. Sai mu maka ka koki. Don haka kar ku damu. A jaji. A kai, yanzu kana so ta rabu da sarki ta dawo gidan ka kai kana da kanka a dukkan. Gawai. Ina jin ka. Baya ka za a yi ba. Dole ma ka za a yi. Babiyar ta za a yi wannan kaza tana a kurkina ka gane shine ka san ko ina na a kurkina ka san sirrina rana tsaka ta ci za ta guje ni lalle ƙarya ne idan dai kina so ki rayu lafiya a cikin garin nan sai kin dawo shi ga ki da asali idan kuma ba haka ba kai shine ka wallahi wallahi babu mahlukin da yake mu wannan mulkin mallaka ni fakari na mace ce ta san ƴancin kanta saboda haka babu wanda ya isa min kutse dole a bani na in yi rayuwa ta yacce nake so gaskiya kina da matsala ina gurin ma ba za ki iya yin shiru ba kai ya za ka rika ce mata kala sai ka rika ce mata kala
Wai kaza. Ya hakuri, za a daidaita komai. Ka daina ce mata kaza. Yawa Hadadu. Ku ya hakuri. Ah, yalla bai. Na'am. In dai hukunci za a yi da gaskiya sai a dubo maganar nan. Saboda bana so wata matsala ta biyo baya. Ni ce fa yar tijara. Ah, sosai. Kuma ga niga yar amana yar tijara. Kai kware kwa. Ga kuma sa ajiya. Ta. Allah bai ni dan ware saboda naga Salwan zai iya janyo min reni. Kai. Kai. Sit down. You are very stupid. Zaki. Ba za ka zauna ba? Ya hakuri zauna. Ha? Zauna. Na kulle ka. Za a shawo kan matsalar zauna. Na maza ma tiyaga. Dole ma abi ka ba in kana son zaman lafiya. Kai. Abada Allah. Muna garin. Ni Zaki ne ba ai mangi. Shi ma dai biyo ya san da suwa yake magana ai. Ha? Ka ka ga ya mana Zaki? To mu Zaki ne a gaban mu a gaban goshin mu. Ka shawo min ta ka shawo min ita ne. Da kai mun iskanci. Ah? Ai Allah bai za a yi haka ba. Wani gashin ba kika ga matankan da bino ina kai wuskanci wadannan rubuta statement din rai mutunci akan kan maka ka koto ai da Allah na dau zafi ya hakuri ai ba sulu kake son kai ba yalla bai da sulu kake son kai da ba za ka biyo ta wannan hanyar ba saboda ba mai bullewa bace a da Allah kai ba kai ba ita shine wallahi ban shi ba ita Eh, ya ne ke? Ke, shut up! Karki min iskancin banza ba kai ba ita. Na gaya ma. To da lauje ciki. Yawa, in ba haka ba. In ba haka ba. Wallahi ranka zai baci. Zaki ce ba. Ga mana zuwa. Kalle ta da kyau. Wani gashin baki kan kamar tankar dabino. Za ka min iskanci ne ka gaya mana wani wai kai zaki ne. Ga shi da kake. Ko muka ba kai nan. Ni dai ka san dai wace ce. A sosai ka san ni ce yace jara ko? To zance muka fara. To bari. Tunda ne ka daure wa yarinyan nan gindi a gaba na. Ka waza mun kasa a ido. Sulufu ake. Ranka da za ga. Da wata manufa a kasa ga shi ba kake. Ke. Ku tashi ba kake. Daya da ke ku daya ku. Ku je hajja. Eh ku je. Hajja. Kuje ke kakin da haka ce bulumbodi kai ki da kare ta gida da lai Allah gidan lo yadda naga kana ta sintirin zuwa ban daki a cikin girgin nan wallahi ni karan kaina da nake tare da kai har naji kunya to amma me matsalar ne Alhaji Bello Alhaji Ali kenan Basir ne ya dame ni. Tun banda abin ka Alhaji Bello da alhikima a duniya. Har zaka babban Basir ya takura maka. Alhaji Ali kenan. Kai fa ka san commitment ne. Ba ni da lokacin da zan samu jawabi su. Yawwa. Ga nesa ma ta zo kusa. Ai kai mun san gudun su nake gani. Kwarai da gaske ka gansa. Kawai sai mu je ga lambar waya. Cibiyar mu ta alhikima mun tanadi kyakkyawan tsari. Domin kai muku magunguna ga waɗanda suke bukata muna iya aika muku magani gidanku ko kuma wurin kasuwancinku ko kuma masaukin da ka zo ka sauka in kana bakunta a gari mu kuma mu dauki maganin mu kai maka daidai da matsalar da ka faɗa mana insha Allahu rabbi ko da kana da ayyuka da yawa ko kuma yawan zirga zirga to wannan cibiya ta alhikima tana tare da kai a duk gunda kake ka kira lambobin wayar mu ka isar da sabon korafinka mu kuma mu isar ma da magani a kankanin lokaci ku kulla alaka kyakkyawa da cibiyar alhikima ta hanyoyin da ya dace kar ku karbi magani a hannun dan talla da sunan alhikima ku zo inda rassan mu suke ko kuma ku tuntubi lambobin wayar mu da kuke gani domin zama da lafiya babban jari ne ni Abdullahi alhikima ina yi muku fatan alkhairi assalamu alaikum wa rahmatullahi Ko gadan baya yayi ta ciwo ai azama Karbi magani ne muka farwar raka a sauki alhikima Alhikima yanzu ka sako ina ka zaga zaka ji an tabbatar da su sanda jikina ya dinga ciwo su suka daura ni magani Alhikima tambaya da amsa ga na kwarai masu magani wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karbi
adali kar take da dalali da dalali ya ba sa daura da kwali yan daudi har da ya na shi da yan kwali wannan shigo sai wai kice ba kinga ga biki gaba biki ba gashi na hajiya wai ke ne ba kinki baya rabu da neman zai to ai ai na san hada an saba da munafurci a karkashin gada a Lagos ni zan zuba da kaina to hajiya tun ba nake yi ki yafe mun wadaki na an yafe mun ta gashi na hajiya eh hajiya na bashin haka wai ya isa hajiya wai a dan zuba miki yar idan bazawara ah hada cin mutunci da ya koro mu daga kauye ke na wannan idan bazawara hada cin mutunci zaka ce wa idan bazawara ke aikin ke nan muna furci ina kika je muna furci ina kika dawo muna furci ke na rako ke na rako ai ni hajjaji zaki jin ga miki tunje wani abu yake dakan min zuciya raina yana baci wallahi na so ga miki ma dai amma saboda dai na ga kina cikin uzuri ban ga miki kai ne bakin ka baya rabon zance ya akai hajjaji wai me yana ne ya hada boka da Karina yace sai ya sa an mata dan banzan duka wani bokan duk duniya akwai wani bokan ba naki ba ai duk duniya boka daya ne me gani ya hanji bokan mu kai ka tabbatar wannan maganar da kake faɗa da gaske ne farai ma chas ga miki gaskiya wai saboda wai ta rabu da shi kin yi asara wallahi kin faɗa ka kasa wa alaikum salam wannan maganar gaskiya ne hajjaju wallahi allazi la ilaha illa huwa gaskiya ce kin san bana da mai zance ni fa duk inda kika na faɗi zance rugula ne sahihi ne zance ne cikakke lalle kuwa idan har wannan magana naka da gaskiya ne sai na nuna mishi bakin rijiya ba gurin wasan yara bane kuma sai na nuna mishi cewa ni magajiyar karuwai ne sai nayi maganin sa ta inda baya zato hajjaju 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 ina sai in gaya miki wata magana amma ina jin tsoro kar kice zan hada ki da mijinki to amma ya zama dole ne zan ga ya miki fada ta kin ji labarin boka yana neman jummai ya fito bokan mijin nawa shi yake neman wata tsohuwar karuwa shi din dai ni ma ta ga yamu tana tsoron fadan ki shi yasa bata ga yamu kyau lalle ko idan dai har kinga dauko mun bayaro da takarda sai na sake shi me amfanin zama da boka dauko mun bayaro da paper wato wani lokacin abin da yasa nake nemo canzazzu saboda ku gan sai ba duba nan take ba ni babban buri na kawai a zuba nake yankata yau kun dan rinka hatara a lokacin wayen tsiyani ai ba kai abun waye da wayo kaji wallahi dole sai da wayo ta kasa a kasa 500 sama da koko to wanda ne dubu dubu ta shigo A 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 to wannan din meto me wannan din kaka ka wannan wurin kaji ba a rabu ba boko amma kai in tsohon ka ne zaka yi mai haka wani ne na ya sara bariki abinda na gani a rubuce zan karanta ma dan Allah jinka daga hajjaju to tace ni hajjaju na saki miji na boka
sakamakon kama shi da laifin bin ɗan mata bin ɗan matan gidana tare da auren tsawata Jummai Jakalle. Sannan kuma ya saba ka'idar da muka yi da shi kafin aure, saboda haka ya bar min gidana. Wai wai ita ce ta aiko ko kuma ku da kuka rubuta? A has kuma ki babu ba a rubuta ba, an ce kan batsun sai tura kananan karo su dauko ma. Rike nan. Akwai ku ne kuka rubuta ko ita ta ba ku a rubuce ku? Idan ka zai iya baka haka sabbi daga kana karta. Kai! Saka kaya ka nasu. Ku zo ga yamma ga. Kana kabura. Ni na kana kana magana. Kai ka kai ka rubuta ko ita ta aiko? Mai ku na saka. Ya nan har kana ba. Ku kana ki ma. Wallahi an ce za ka ta. Kukan ɓaleriya rage bayi suna kirarin banza ɗan garba ko ga girbin haka yake. Akwai labari Alhaji Garkuwa kenan. Ai ba ni da dama maganin mutsiyata jini da jini sai kwata. Wannan gaskiya ne. Ina ɗan bungara suke, ina mahauta suke, ne harkar naman ce fawace a ƙasar Langeriya. Yaya akwai labari Alhaji Garkuwa kenan. BBC maganin mutsiyata. Wannan gaskiya. Jini da jini sai kwata, ina ɗan bungara suke, ina mahauta suke nan an agwatuwa suke na Kano. Jini da jini sai kwata. Ah kai Alhaji Garkuwa maganin mutsiyata. Bayaho ina mahauta suke. Bayaho ina ɗan agwatuwa Kano suke. Ina maganar take. Ne harkar fawace. Haka ye. Fawace iri ce. Jini da jini. A ƙasar Langeriya. Haka ne. Aka ce gani na zo. Wallahi magana ta ƙare. Jini da jini sai kwata ƴan bungaro. Mahauta mahauta suna ina. Kin san Allah. An buga an faɗi. Ka buga sun faɗi. Sai Garkuwa. Garkuwa kai ba yardan baba ba Garkuwa. BBC ba yardan baba. Akwai labarurruka, akwai labarurruka fa. Yaya akwai labari? Labarurruka to ba ni da shi. Ai sai mun dan koma gefe. To amman kin san magana ta fa. Wannan harkar ta yiwu ko ba ta yiwu ba? Na samo maka maganin samun haihuwa. Yawwa shine magana ta ni dama. Na samo maka. Nai aka ce akwai wannan ya samu ko nawa ne zan baki? Na samo maka. Mu koma daga dan gefe. Mu je daga gefe. Mu je daga gefe mu tattau. A kura miki nama. Ba komai mu je. Idan kika da. Ba komai mu je. Hada karuwai da ƴa caca ai wallahi na rantse da girman Allah duk yanda zan yi inda tashi tauraruwar sarki sai na yi shikenan kuma sai wannan sakaryar ta zo ta tawaza wa mutane lissafi me aka yi ta ma a garin nan ke kina ganin za ta samu wanda ya kai zakin ne har take hangen wani abu to ni zan yi maganin sa a garin nan mu zuba mu gani mun sa kafar wando daya bar tsinanniya ni din na ma tsane ta wallahi ki ji yar hau
yar akuya wai me wani ma zai mata abin da zaki ba zai mata ba na tabbata duk garin nan babu wanda zai mata abin da zaki yake mata ita din me wallahi mu zuba da mu take zance ha to ani ma abin da na gani kenan ko a kwarin dantse ma yafi su zaki yafi su kuma duk abin da bata tunani zaki zai iya yi wanda su ba za su yi shi ba ai na so a ce DPO ya ba mu mun lallasa su har da za ta yi wajiyar rashin kunya ba sani ba yanzu aka fara wasa ke dai bari reza ke dai bari ina ne tabbata miki da cewa wasan bai kare ba ba dai muna da dambe nan gaba da za a yi ba na tabbata da cewa zaki shi zai nasara a wannan damban su kuma anan za su gane shayi ruwa ne dan sai mun lallasa musu duka sun san cewa mu din nan ba kan wallasa bane ba Allah dai ya kai mu lokaci na so a ban mu da su amma babu damuwa ai za mu hadu gaba bakin rijiya wallahi ba gurin wasan makaho bane ba ani na riga na sani ni dai yar tijara kudi na nayi malamai na nayi kusba kusba bokaye na babu inda ban zaga ba kuma babu inda ba san ni ba musu ba mu gani asai sigar ko goro kamar balan gufal daro sadan ilu ina jin ka na sama wannan wayar na gaya ma na sama wannan wayar riki kaga zaki ne zai ci wannan wasan ban gane ma'anar gidan wannan wasan dan ban ba zaki ne zai ci kai kana ganin cewa wannan ka riga ka bani to ni kuma sarki shi zai ci wannan damban idan ba haka ba ni zan iya sama kudi ko nawa ne akan sarki sa miji ni eh na sama naira 80,000 kar uban ta ba waya zaka samu ba to Allah ya kai mu ai rana ba ta ƙarya sai dai ya ta ji kunya sai dai uwar diya ta ji kunya Allah ya kai mu kuma na tabbata gwani na jarimi na hi zai yi winning din wannan wasa Allah ya kai mu kai Allah ya kai mu kai iru kai iru sadan kai iru bari Allah ya kai mu wallahi har tausaya maka na kai wannan wayar ta ka ta riga ta ta Allah ya kai mu ta mu ne muke jira Allah ya kai mu wallahi ji abin da ya faru nan kwata-kwata ban ji dadin sa ai wallahi ko nawa zan kashe sai na tabbatar da cewa sarki yayi nasara koda duk abin da na tara zai kare sai na nuna wa zaki cewa akwai maza a gaban shi ai wallahi yayi babban kuskure da ya saka hannu da ke ni sai na shimfida masa mayafin sharrin da bai taba tunanin akwai irin sa ba a rayuwa kina bani dariya ai fada ma bata baki ne ki daina tada jijiyoyin wuyanki abinda ne kin san ba zai taba yiwuwa ba dole ne sai mun dauki fansa akai amma fa ni yanzu a gani na jajiba lokacin dariya bane lokacin ne da ya kamata mu zauna mu yi tunani mu ga wace hanya zamu bi domin mu kawo karshen makiyamu kin taba jin mutum ya sha zuma ya tsira da harbinta ai abu ne mai mugun wahala ba zai taba yiwuwa ba sai mun dauki fansa ai bari ki ji an gaya miki sai mun ga bayan kungiyar kudu ko a mafarki ba za a taba tunaninta ba an mance da ita subs an mance da ita tsab sai an shafa tarihinta to amma ta yaya hakan zai iya faruwa ka san kai ne gurbin shekara a kowane lokaci kowa ya shaida babu da su mana duk wani tsubbai suke takama da shi ko tsubbata ko meye ne ko malamai tuggu ne babu wanda musayi ba mu da muke da malamai iri a hannunmu ne ma zai daga maka hankali ba
ita ma da wannan tabbatar-tabbatan ko zafi ko kaiwa ita aiki ne ƙarya ne kawai in cika eh ciki ya da ayar Allah ne ayatul kursi kowaye dan babarsa sai na kai ciki ya ma ba abin da yake ban mamaki irin magoya bayan arewa wannan waye mu ma kudawa za su kayar ƙarya ne wallahi haba oga toren giwa yake wa baya barna ani ya salatin arna kowa ya duka ku bashi ko kawo ni na san waye o mutum ko alo na isha ya cika kowa ya shi ina ga ma wannan haba kuke da kata su ma abinda ai kai an riga an wuce mu kai ka san ta kamar su wai suna tunanin cewa dan bari shi sa suke tunanin ko za su kai kamban wato ran giwa kake baka barna kowa ya fadi shi ko baban ani ya salatin arna kowa ya shi ne sa baba ina kashin shi ko anone sha kuke da kaza sa an riga ma kai an wuce kashin lafiya lalle lalle ya ba sa daura da kwali yan dauda har da ya shodi da yan kai kai na ba mali duk sana zuwa gida dambe Suma,